na kurzi 313 to malam yace sirrin azima kai sirrin fa babba ne alaramma yaya na kana rubuta ai sai ka gaje da rubutu mu je zuwa kullun littafin zaka fansa malam ka nemi kazinatul asrari eh bayan ka samu kazinatul asrari akwai shamsul ma'arabul kubra to amma kazinan yanzu a cikin kazinan muke eh ai abin ne yayyawa sai na kai ka karasa wanda zaka rike in Allah ya yarda yi mana to abu ya zo zamanin sai ba sai a bayar ba wataran ba sai kuma na addu'a ta alkhairi ba a ga rayuwar take mana to duk wanda wannan adadin na kursi 313 sirrin azima sirri ne babba waka wazin yana da kebe-kebe garibatin baki wa huwa adadul mursalina shine adadin mursalai min al-anbiya'i salawatullahi alaihim ajma'ina wa adada ashabu daluta الذين أنزل بهم قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين to kaji wanda dalilin sa Allah ya sauke wannan wa'ada da ahalul badar sune adadan wanda suka yaƙin badar min azhabar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam dirwanu llahi ta'ala alaihim ajma'ina alladhina galabu wanda suka rinjaye ara'abuhum mazu mabi linkin su min alkufar na kafirai yau ma idan a wannan rana akaraja jariru ya fidda hadisi daga katada radiyallahu anhu qala yace zakara lana anna nabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana manzon Allah tsira da amincin Allah qala li ashabihi annabi ya ga ya sahaban sa yau ma badar rana yaqin badar yace antum ku dinnan bi dadi adadin ku ashabu daluta daidai kuke da adadin daluta yau malaki jaluta ranan da ya gamu da jaluta wa kanat ashabatu zu sahabai yau badar ranan yakin badar salasa miya da wabi da ayar rajulun mutun 300 ne da 13 kaza yazo a littafin ad-durru al-mansuru at-tafsiri bil ma'suri lil jalaluddin suyudi faman qara hadhihi al-ayati duk wanda ya karanci wannan aya al-azimatu mai girma aw gairi ha ko wannan sa na sunaye wal ayati da ayoyi wal asraru da surrori da yake cikin sa daga al-qur'ani kalfatiya ji kaman fatiya mun fada surrorin sa wal ikhlas ku qul huwallahu ma mun fada surrorin sa aw gairi ha ko wannan wayannan bi hadhihi al-adadi da wannan adadin dan ya huz ahadin bima hasala lahu min alkhairat mutum ba zai iya lissafa alkhairin da yake da shi ba ko kursi ne fadi aman kai 313 nan alkhairin da zaka samu ba wanda ya san adadin sa qul huwallahu man kai 313 ba wanda ya san adadin alkhairin da zaka samu sai Allah to ita ma kursi idan kai 313 to haka ba wanda ya san adadin alkhairin da zaka tayi wal asraru da surur wal fawaidi da fa'idodi فذلك العدد wannan adadin adadi ne wanda yake babba haka yazo daga tafsirin ayatul kursi to kuma za mu muku bayanin kebe-keben da aka tsarkake na karanta ayoyin qur'a kursi da kuma adadin sa da kuma irin lokacin da ya dace mutum ya karanta su da kuma yadda falalanta yake da fa'idodin sa da surrori wanda Allah ya ajiya ciki da wannan haka da falala wanda yake mai girma da sirri babba cikin yadda Shehu Buniya ajiye mana shi al-Quraishi al-Magharibi nabaha Allah bihi Allah ya amfana da al'umma baki daya ga abin da Shehu Buniya kamana kala salani ikiwani mala yace ɗan uwa zan tambaye ni an farala hadhihi al-ayati yace wai yaya falalan ita wannan ayan kursi ne al-azimatu mai girma al-karimatu mai karamci al-sharibatu mai daraja wa ma yunasibu hada abin da ya dace da yata min zikir na ambatu wala adiyati da addu'o'i al-mubarakatu masu albarka al-mansubatu wanda ana danganta su ila auqati ya izuwa lokacin ta wala asma'il karima da sunaye masu karamci al-aziza mabwaiya al-muta'alliqatu bi zalika wanda ya ta'allaki da wannan qul qala nabi sallallahu alaihi wasallam
manzon Allah yace ayatul kursi annabi yace jama'a kun ga ayatul kursi a barala ayati ita ce mafifiyar aya bil qur'anil azim a duk qur'ani mai girma aya daya wanda Allah ya bata daraja ba irin kursi kowanne suna da daraja amma an bibita kursi fiye da kowanne aya wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yana cewa ayatul kursi hiya ismun lahu al'azam ismul azim ne ba kana cewa kana neman ismul azim ba alaran ma ga kursi nan yanzu ismul azim ake ba ku ka gani nesa yazo kusa haka annabi ya faɗa yace kursi ita ce ismul azim wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya faɗa ismul azam ayatul kursi saboda yi kursi sunan bada ne a cikin sannan lamiri kadai suna da yawa banda na zahiri na zahirin suna nawa ne muka tara a ciki biyar ko inda ja mana ayar majin Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum suna uku muka samu kenan la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard manzal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم العلي العظيم ده برضو أقول الله شيء الله اسم الجلالة سونا الله dubu hudu gaba daya suna cikin Allahu dubu ya baiwa malaiku dubu ya baiwa annabawa kaji dubu Allah ya rike a gurin sa saura nawa dubu daya dari uku a taura dari uku linjila dari uku a zabura 99 alqur'ani guda daya na gurin Allah suna dubu hudu to suna dubu daya na cikin alibin nan na Allahu suna dubu yana cikin lanjayen Allahu suna dubun yana lanjayen dubun yana hakurin daga an ce Allahu ay ya kare to wannan kadai ma ko suna Allahu kadai ga sama kursi ismul azim kenan to yine Allah ya ajiye sirrin sa a cikin kursi to sannan kuma shi Allahu din idan ka sassake lanjayen in ka cire wannan alifin zai nuna maka lillahi kaji idan ka sake cire lanjaye ɗayan zai kawo maka lahu idan ka cire lanjaye ɗayan zai kawo maka hu shine huwallahu allazi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim kaji idan kuma zaka yi kanakanci ka dauki allahu ka dauki alibin ka gama hi da lahu din sai mai maka ilahu ilahu in ka cire lanjaye daya ilahu ka gani idan ka masa wasali a sama ilaha idan ka ga dama kuma in ka cire lanjayen ka dauki alifin da hakurin zai kama kaji kaji ko kaji yi ya za nihin maran lafiya ya zama ismul azim ne to sirri ne kaji kuma sannan idan ka hakurin ka masa ruhuwa alimin ka mai da yi ƙasa hakurin kai ruhuwa ihu to kaji maza kowa zai tayi to sai Allah ya kawo saukin abu ihun ma sunan Allah ne ba a faɗa ba dalili iman ihu ga yanan i ne ya zama hu ka gani ko kaji kaji fa sannan kuma za ka mai da ɗayan wasalin a sama ɗayan a ƙasa ka ce ihu ka ji ɗaya ko kuma ka ce aha in ka mai da wasalin ƙasa ahin in ka mai da wasalin sama kuma ahun ko kuma ihun shi ne a ko boko ake koyarwa idan ba a tada wannan ismul azim ɗin ba wala yaro ba zai ba ai turawan ma namu suka ɗauka ka ga a i to ai sirrin ne a i u babibu to babibu ba ne namu suka dauka ai na bismillahir rahmanir rahim
to daga wannan yaro in dai an yi wa yaro wannan sai kwalkwalwan ya bude yi ma ya samu sirrin ko na duniyan ne eh ka gani ko to in ko malami ne masanin Allah aha ko kuma ahin ko kuma ahun to duk wannan sirri ne na malama a cikin Allahun ake juyawa kuma idan ka bar duka to zai kawo ma hu ko kuma ka ce ha hi hu to duk sunan Allah kai wa ruhu a kai masa wasali a kasan ka ce ha kaga annallaha ka gani idan ka ce hi lillahi idan ka ce hu allahu to yi ne yasa ismul azim gaba ɗaya na cikin kursi kaga ga allahu ga alhayyu ga alqayyim ga al-aliyu ga al-azimu kuma ka hada sunan zai kama biyar ne kaga inna allaha ta'ala wutrun yuhibbul wutr to sai sunaye wanda Allah ya boya cikin kursiyin da kace la ilaha to ka kore sufa ahirin da biyar koraru a zatan Allah illahu da ka fada ai illallahu ne ka tabbatar da ahirin da biyar a zatan Allah sufa ba sun fara ka kawo su to yi ne Allahu la ilaha sunansa na boye illa huwa alhayyu alqayyim la ta'khudhuhu kaga ruwa ne sunnatun wala nawm lahu kaga suna bi muka samu ma fi samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yahiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha wasiya kursiyuhu shida kenan samawati wal ardi wala yauduhu hibzuhuma wala yauduhu bakwai hibzuhuma wa huwa al aliyyu al azim sunan lamiri bakwai ne wannan sunan hu hi ha bakwai muka samu ko to bakwai ka gama ta da biyar nawa muka samu sha biyu ke Allah ya ce inna iddata shuhuri indallahi inna iddata shuhuri indallahi sina ashara sharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arbatun hurun zalika dinul qayyim fala tazlimu fi anfusakum to sha biyu nan idan ka gama ka je ka duba la ilaha illallah kalma nawa ne la ilaha illallah zai kama muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi to za ga kalma 12 ne to a kursiyu kadai an kawo sunan da daidai yake da la ilaha illallah muhammadur rasulullahi ka ji sirrin da yake ji kuma a cikin sirrin hakan lamirin ba ku dinga gane shi ba ba wai lamirin kai da yake tafiya ba allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyim la ta'khudhuhu hu muka ce hu sunnatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u indahu kaga hu biyu kenan indahu la ta'khudhuhu indahu nane ko man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi kaga hu biyu ga hi daya nawa kenan illa bi idhnihi ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yahiduna bi shay'in min ilmihi nawa biwihi ma hidin illa bima sha'a wasiya kursiyuhu ya zama guda uku samawati walar wala yauduhu kaga hudun ya zama hudu hibzuhuma wa huwa al aliyyu hibzuhuma wa huwa al aliyyu al azim mun bar guda daya ko to kaga hudun hudu ne hidin biyu ne to ba nan bane sirrin yanzu kai da mutum kuna tafiya aka ce zo sai aka ce wa kake nufi wannan sai a ce shi hi to ai Allah kaga hi shi waye hi Allah shine hi din ai ai ko mutum ne aka ce hi nake nufi to hi din nan sirri ne na Allah hi ba sai kaga in ma baka san iban ka ce hi ne sai ya zo ko ba hi ne ba kai waye wannan kake nufi hi to sai ya zo gunka to sunan Allah man baka sani man kace hi din koma meye sunan ka kama ka gane ko koma menene sunan dai da aka boye an kace shi nake nufi to ace ba hi bane to yi ne sirrin da yake ciki Allah ya boye lamiri kadai da muka hada guda bakwan nan
da na zahirin nan mun hada 12 sun samu to saboda haka Allah ya nuna ikon sa karku sake da wuridin kursi duk abin da ake nema na ismul azim din dan akan wannan muka tsaya sai mu huni muna yi fil ismul azim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace ismul azim ayatul kursi ka gani alaje ai kada sa zalika alama shaykuna wannan ya inganta ga shehunan mu nabana lahu bi anfasihimul qudusiyya Allah ya amfanar da mu da numfahin su masu tsarki ilam kana sai ai wal aiki ai ga malam zai baya mana dalla dalla yace ya kai dan uwa anna ayatul kursi kaga ita ayatul kursi din nan mu da ran manata kamsatu asma'i shari'a ya tara sunayen Allah guda biyar jalilatun masu daraja azimatun nafs masu girma baligatun sirri masu kaiwa matuga asru wa kullu ismin min hadhihi al-asma kowanne suna a cikin wayannan sunayen ay hadhihi al-kamsatu yasri ila sirrin azim kowanne suna yana nasuwa izuwa ga sirri babba tajidu tatahu asrarun azimatu a ƙarƙayinta ka samu sirrori masu girma tajidu nafa'aha ana ta da amfaninta wata zaharu fa'idatuwa fa'idanta yana bayyana malama dawwamace tare da dawama ala qira'ati ga karanta ta qauluhu azza wa jalla kaga badan Allah da yace Allahu la ilaha illa hu al-hayyu al-qayyim to man da wama ala zikri hadhihi al-asma idan iyanan ka dai ka zaya Allahu la ilaha illa hu al-hayyu al-qayyim Allahu la ilaha illa hu al-hayyu al-qayyim iyanan ma to yaje da nafa hasare yanzu nan zaka samu abin da kake nufi da gaga iyanan ma ka tsaya kur saboda in ka tsaya nan to ai akwai Allahu akwai hayyu akwai qayyim suna guda hukun da ake nema duk suna ciki ai ba ka ga azi dan barka ya ai da jibrilu aka ce alhayyu alqayyim aka ja aka zo da wannan gado na annabi sulaiman na bilkisu ko to wannan ismul azim din ne dole a cikin sai da ya hayyu ya qayyim din to shine mallan yake ba mana yake labarta mana aka ce akwai sirru babba a cikin sa ga wanda ya dawo ma iyanan ai sariyan cikin gaggawa fi ma ta ta'allaqu bihil mudali cikin abin da abin nema ya rata a minal umuri da nawiyatu daga al'amarin duniya mira batil manazil in dai kana so Allah ya daga darajarka matsayinka wal darajati da darajoji wa jazabal qulub al alim da jawo zuciyan talakai bil mahabbati wajen so wara gabata da kudai wal wajahata da mai neman alfarma shine waja wa faralaha da falalan sa fil umuri daga al'amara na addini ajalla wanda ya girma au a azama rafa'atun ko ya girma ma wajen daraja idan aratu shi yayin da mutun yake nufin wani abu min alhajati in kana neman wani bukata farmam ila kalimatu tauhidi karaba masa kalman tauhidi asma min asma'illahi ta'ala munasiban li muradihi wa man dawama bi hururil qalbi wanda ya dawama da halarto da zuciyansa bayan na hajjato ta kari bukatun ka zai biya mizulu an ya kula idan arziki kake so arziki kake so to sai ka cire Allahu din na la ilaha illallah la ilaha din zaka faɗa la ilaha illallah sai ka ce ar-razzaq inda kama wannan wuridin in dai arziki ne la ilaha illallah ar-razzaq la ilaha illallah ar-razzaq ka dage kai kaman 70,000 amma da zaka dage kai 170,000 dan shi ne adadin harafin kursi wanda himman sa ba zai kai haka ba yake nan sai 250 shine adadin kalmomin kursi idan kuma hakan ya ja baya ba za ka iya ba yake nan sai kai 210 ka yawaita yi sunayen manzon Allah ko kai 313 nan dai da aka fada fi da labarin riziki idan kana so ne Allah ya ma daraja na buwaya kake so to sai ka dinga la ilaha illallah al-muizzu al-muizzu la ilaha illallah al-muizzu fi da labal izzi wal jahid al-farma kuma wanda yake neman ilimi Allah ya fahimtar da ka ilimi sai ka dinga la ilaha illallah al-alim la ilaha illallah al-alim shi ma sai kai abin da ya sabaka wanda yake neman ilimi sai wannan wanda yake neman soyayya
to zai la ilaha illallah al wududu amma mun soyayyar mu ta zama ta manzon Allah to kaje kace akan wajarinya ka aidai la ilaha illallah al wududu kullun Allah ya kara ma a san manzon Allah yau ka dinga la ilaha illallah al wududu da kaunar sayyidina rasulullahi kaje aka zaka dinga yi to duk abin da kake zuwa sunayen Allah 101 sai ka nemi wani suna ka raba ka gama da wannan la ilaha illallah din ina fata kun fahimta hadha ni asman kuma al-aliyu al-azim din shi kuma wayannan suna yansi bani ana danganta zina ilal ulwi zuwa ga daukaka wal azamata da girma wa man dawama ala zikri duk wanda ya dawama da ambaton sa al-aliyu al-azim nala ulwin zai samu daukaka wal manzila da matsayi rafi'a madaukaki su kuma su bi ne al-aliyu al-azim in su bi nan ka rike in dai daukaka kake nema al-aliyu al-azim tunda kai wurdin sa da yawa ka gani kaman kai 170 ko kuma 50 ko dai abin da ya sabaka kai ko ni sarki ne Allah ya bayar mulkin ba kurjini eh ja Allah ga ta malam muna neman kurjini fa da daukaka ran kai da yayi ga abin da za a yi sai ku ta cin rago ko kuma kwana ka dan yanka a kawo Allah ya bada sa'a ita yi Allah ya yarda in sarki ne karami ya zama hakimin garin su idan kuma hakimi ne ya zama sarkin yanka Allah ya ta daga daraja ko irin na mulkin zamanin nan ko dai haka dai to dai ga abin da za a yi dai kurin wa ma ismu al-azim amma yin sunan Allah al-azim din shi kadai fa huwa li kulli jabirin anid duk mutumin mai tsauran kai ya dame ku zai addabe ku idza kaba kuna jin tsoron zai muku timbe malikun sarki ne mai dagawa ko wani ne wanda zai cutar da bayin Allah to indai ana wurdin al-azimu din Allah ya ga tsakaninka da kai da shi to Allah zai ga tsakaninku idan ya matsa kuma bai daina ba to gaskiya zai gamu da Allah wannan yi a wannan ake wurdin al-azimu ita kuma yadda ake wurdin da sai a ce la ilaha illallah al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim idan lamari mai muhimmanci ne ya dame ka sai ka danga yin wannan la ilaha illallah ga Allahun kawai ga al-hayyu ga al-qayyim ga al-aliyyu ga al-azim wa man damu alaiha duk wanda ya dawama da la ilaha illallah al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim mun daga bal al-qibla yana fuskantar al-qibla fi waqti sharif daga lokaci madaukaki min al-awqati na lokaci al-mandubat wanda aka so istijaba du'ahu Allah zai amsa addu'arsa wa zayadi amman gaba kadan ma za a zo da ambatan wa amma idza zakartu hadhihi al-asma' al-khams amma idan mutun ya ambaci wannan sunaye guda biyar al-aliyyu al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim Allahu Allahu al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim salasa mai da salasa ayara min gairi ziyaratin ba tare da ƙari ba wala nuqsanin ba tare da tawaya ba to sunan wannan fa zalika kibritul ahama idan kana so aka ce zo ga wani addu'a kai yanzu Allah ya biya bukata to kai alwala dan kai na bula raka'a bi kai astaghfirullah salata annabi haylala to ka dinga Allahu al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim Allahu al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim kai dari ku da yawo ka daga hannu ka roki Allah ka gani ai kafin ka tashi a gurin man Allah ya da Allah ya biya ma bukatunka to duk abin da muke baku fa muna baku ne akan alkhairi wanda yayi a sharri Allah kai da ba ruwan mu akan rufin asirin kanka ko daukaka akan alkhairi muke baku allazi bi tawila ga duk wani lamari da ya rikice wa hadha huwa al-adad al-mashhur wannan hine adadin da yake shahararre bi sirril jalili da sirri mai daraja wa huwa sirril adadi wannan hine sirrin adadin wa bi cikin wannan kaziyatu tamat akwai khususiya ke babbe al-fa'il ar-rabbani aiki na ubangiji tadullu ala wanda yake shirye da mu falalanta wa zalika annahu azza wa jalla domin Allah mai girma da daukaka kalakal anbiya'u alaihim salam ya lati annabawa 100 alafin nabiyin annabi 100 ne wa 24 alafin nabiyin annabi 100 da 24 ne fal mursaluna manzannin Allah minhum 333 ayar rasulun manzani 113 kullu rasulin minhum kowane manzo a cikin su bi wahayin jadidan an masa wahayi sabuwa manzilan a matsayi wa fi hadhihi isharat cikin wannan akwai ishara bi adadi hana adadansa la yahiluwa kama kamalul uqul cikakken hankali baya kore haka
fa'alam ku ana zani anna ayatul kursi jama'a kun ga ayan kursi azimatu shani yana da girman shani nabaha am wanda amfanin sa yana gama kowa da kowa min du'a biha duk wanda ya addu'a da ayatul kursi istijaba Allah ta'ala Allah zai amsa masa du'a'uhu addu'an sa fa wafaqahu li kulli khairin dan ya dace da duk wani alkhairi da ake nema fa minka wazi hadhil ayat yana da kebe-keben wannan aya man qara'aha duk wanda ya karance shi aqiba kullu ƙarshen gurbin kowane faralla gafara Allahu dhunubahu in dai gurbin sallan faralla kai kursi dai Allah zai gafarta ma zunubinka wa kafara anhu jami'i sayyi'ati Allah zai yafe ma dukkanin sayyi'anka ila fariratul ukra izuwa wani farallan daban wa man qara'aha inda naumi duk wanda ya karanci kursi a yayin barci kana lahu hirza min ash-shaytanir rajim to Allah zai ma tsari da shedan jefafe da gramar ubangiji in za ku kwanta barci karanci kursi wa man qara'aha inda garabi duk lokacin da ranka ya bace sai ka karanci kursi wata fala ala shamali sai kai tobi a hannunka haka sai ka shafa gebanka na hagu habasa shedanin da yake saka bayin sai Allah ya tsare mashi wa zahaba garabu zaka ji fushin naka ya tafi wa zakara barul ulama rahimahullahu shayin malamai sun ambata mana Allah ya musu rahama annahu ruwaya an rawaito biya daga cikin sa 40 hadisan hadisi 40 muka samu bi sanadi da isnadi ilayhi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam faman arada hadu wanda yake ni bi fa'ale bi tazili amadin ya bincike hadisi zai samu karin bayanin ma qala shehu imam abul farji alhammamu yana ga yaman nabahu allahu kas a dalilin sa Allah ya ambata da ke babban mutane wal amda kowa da ku wa askanahu allahu bi a'lal maqam Allah ya zauna da yi daga madaukakin matsayi ilam yace ku ana sani annahu ruhu ayatul kursi kun ga harafin ayoyin kursi 170 harafin harafi 170 ne marwiya zalika dan arwaici wannan ne an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala annabi yana cewa kullu harabin yasri ila sirrin azim harabi 170 dinnan kowanne harabi daya yana nasuwa zuwa ga sirri babba alabi ilal jalilu zuwa ga aiki babba alqadaru da gurgudo wari wa mabayyani annaba wajen amfani maujudin saman mene fawaiduhu fa'idodin sa faman qara hadhihi alayat duk wanda ya karanci wannan aya adadin hurufi ya adadin harafan sa fi sa'ati mariq to wannan kuma sai masu alƙalama a zamanin mariq na larifa hu to zai samu abin da yake buri azimatin mai girma addana wuya wal ukriya na duniya da lahira wa kana wajan zai zama mai alfarma makabulan maganan sabon karba fi jami'a hawalihi wa uqadi da lokacin zama mahbuban zai zama abin su fi jami' qulubi daga dukkanin taron zukatan alhalata kalaiqul halata wa kana ma'suman zai zama abin kiyaye min kulli ma'siyatin daga duk wani sabon Allah wa baliyatan da jarraba wa man qara adada hurufi a duk wanda ya karanci adadin kursi wa harafan sa 170 azam fi sa'atiz zahl a lokacin zahl nala inda la maluki qadaran aziman agun sarakuna zai duba daraja babba wa rafahu za su dauka kai wa manzilahu matsayin sa wa kana lahu aibatan zai zama mai kwarjini wa azimatu mai girma fi qulubil alimi a cikin zukatan yan ala wa mahabbatan zai zama abun so wa rafatan da abun wato jin kai wa rahmatan da rahama wa man qaraha duk wanda ya karanci adadin kursi 170 din a zamanin fi zatul mushtari asa'in tauraruwa mushtari falizalika wannan li tafrijil humum saboda yayi bakan ciki wal kurubu da kuma bakin ciki wa kalas da kuma fidda wanda yake kurkuku wa waqahu Allahu ta'ala Allah zai kare shi min kullu makruhin daga duk wani abin ke duniya da lahira wa man qara adadul hurufiya wanda ya karanci adadin kursi 170 a zamanin fi sa'ati shams akwai tauraruwan da ake kiranta da shams falizalika wannan mai ma ya ta'allaku biki da mata sulda wannan ya ta'allaki ne ga wanda yake wa sarakuna hidima nailul mala zai samu daraja madaukaki da daraja agunsu wasu ma wal qauli ma duk maganan da ya fada sarakunan zasu ji
ومن قرأ عدد حروف أبي ساعة الزهرة وان دي كرنش عدد ساعة الزهرة كان محبوبا عند الأصحاب أقول متى ننسى وان نساء ودماتا يلي جلال قدر يسوى لوكك درجس ومحابة وكمزي سامت لوكك عقنسا عندهم أنان قريس وهو سر عظيم نابي أمي أمباني بما يشكم لكن يما من أمور الدنيا تامة جزيلة ومن قرأ عدد حروف أدو وان دي كرنش عدد ساعة ta dariji azza dariji kana zalika mimma yata'allaqu bil bugurati wannan abu ne da yake ratiya ga fushi wal adawati da kiyayya to dihi ma kan yi maganin wayannan ko maki ya dame ka wa ma turidu da abin da yake nibi ne wanda yake neman ga maki to wannan sirri ne babba illa anna faidatu sai da faidan sa sirri ne algadau ya ayi mata sabko a karanta ta wa ma qari'tu hadhihi al-ayati amma wanda ya karanci wannan aya adal mursalina 313 salawatullahi wa salamu ala nabiyina alayhi salatu wa salam tazara faidatu faidan sa zai bayyana qariban mushahadatul fil yanzu za ga abin mamaki kowane aiki ma ya tayi in kaga wancin za su baka wahala kurin karanci kursi 313 wa man qara adad hurufi wanda ya karanci adadan harafan sa fi satil qamari asal qamaru fa zalika mimma yata'allaqu wannan abin da ya ta'allaki ne bil arzaki da arziki waswa hada wannan samin umuri duniya wai dalibwa ana neman samin mawariya a guraren sa wa gaira mawriha illa ana razuku domin shi arziki majhulun jala wallahu muqaddaran Allah yana kaddara ne yana kaddar arzikin bi mashiyatihi da nufansa qala shehu abul farji shehu abul farji ya ga mana kaddar zakara mashayukuna shehu nan mu san ambata mana anna hadhil ayati kaga ita wannan aya sharifiya ya ta'allaqu na bauha amfanin ta yana ta'allaki ne bi qira'atiya a karanta ta wal mudawwamatu alaiha adawama da ita wayna mai ta'araru li ba sai an bujiro ga wani lokaci ba kullun ko wani lokaci ma kai walali gairiya wa huwa sahihul ma'lum wannan abu ne sananne fasina ka aikata ai wal aiki ya kai dan uwa asalihu mutumin kirki ja'alani Allah Allah ya sanya wa iyyakum da kudin kanku min salihin daga cikin salihan bayi bi shardi da shardin Allah ya karaba alal ism kar ban mutun ya karanta akan zunubi wala tansa min addu'ai kada mutun ya manta da addu'a ma badalaka na abin da zai bayyana min amr muhimmin daga lamari mai muhimmanci wala yalzamu ba alzamta ala dalibi sai ga mai neman lokaci al-nujumiya ba sai ka neman lokacin nan na taurari ba ma fa ala gairi sa'iman bal huwa kitabullahi azza wajal ai littafi ne na Allah jami'in fi asra duk abin da yake cikin sa surori al-ajibatu na ban mamaki mushahadatul fil ana shaida aiki wala taqul karkaje fa'altu ana ni zan aikata walam taqari in kai bukata bai biya ba karkaje ai nayi addu'an da aka fada bukata bai biya karka fada ka bal bari maganan ka yan bagiya kamata an taqul kace wa qamin ni qusur kace ai a gare ni ne aka samu matsala na takeituwa fi giratuwa in kai bukatar bace biya ba karka zargi kace ba biya ka zargi kanka kace kai ne baka cika sharuda ba li'anna likulli shay'in shara'idun domin kowane abu yana da sharadi ma'aduda wanda an kida da iyakance ta an kididdige wa wahadudan kuma an iyakance shi malumatan sanu an taqula kace manata ni zunubi in baka ga biyan bukatar baka ce zunubi na ne yaman yawa faqad warada bil hadisi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya faɗa yana cewa annan zambu domin ita zunubi yamna urrizqa yana hana arziki wa ya habisul amal salih yana tsare kyakkyawan aiki qala shaykh shehu ya ga ya mana al-kabiri babban malami muhiddini al-arabi ibn arabi dan larabawa qaddasallahu sirruhu Allah ya tsarkake sirransa yace man qara kursi wa adad hurufiya yace duk wanda ya karanci kursi adadan harafan sa wahiya 170 harafan in dai mutum yayi 170 nala darajatan azimatun mutum zai samu daraja babba bainan nas tsakanin mutane wa kana mahabuban zai zama abun so marguban abun kwadai wa mu'azzizan abun buwayarwa wa mukarriman abun karramawa inda saladi ne agun sarakuna wal wazirai da wazirai wal qaraji agun alqalai wa kashawallahu lahu abwaabul khairat Allah zai bude masa kohofi na alkhairi
wala fawaidi da fa'idodi wa ilmul kaza'ini Allah zai sanar da ilimin taskoki wala makanunaji da ababan da Allah ya boye wa ilmul ma'alijati mai yin wuridin kursi in dai ya matsa zai san ilimin magunguna wa ta'dilat da kuma ta'dilat abubuwa wanda yake faru wa da'ullahu ta'ala al-hikmat Allah zai bai hikima zahiran wa badina wa zakara lahu bani adam Allah zai hore ma ƴaƴan annabi adam wa banata hawa'u da ƴaƴan hawa'u wal jinna Allah zai hore ma aljannu wa shayadinu da shaydan ya tasarrafu wa kuma aradahu sai da zunga ma tasarrafi fiye da yadda kake ne misalan saladi ne misalan sarakun wal akabiru da manyan manyan wa in ja ilaihi alimun in dai ka maza da wuridin kursi kana wuridin sa 170 ya zama lazamin ka to in ja ilaihi aliman idan malami ya zo gun ka fa yuridu an yasaluhu mas'alatan mas'alati wanda yazo zai tambaye ka mas'ala dubu mas'alatan yansa kullu diddubun sai ya manta filhalin nan take ba abin da yake haka sai kursi idan wani malami ya zo gurin ka zai ma tambaya dubu ya hiriya wallahi yazo sai ya manta su ba wai ba 100 zai manta ko 100 diddubun zai manta ya baka muta irin kudin sai ya ce kudin yana ta dimo ana da hawari ya rasa abin da ma ya kawo shi to ba abin da yake yin haka sai kursi wa mun gara ayatul kursi jama'a duk wanda ya karanta ayatul kursi fillaili da dare wa nahari da rana alwa marratan in dai dare da rana zaka iya daurewa kai dubu nawa kenan da rana za a yi 500 da dare fa 500 to in ka dage da wannan dubu a wuni ɗaya dare ɗaya dare 500 rana 500 wai da wama alaiha 40 yawma in dai baka fasa ba daga yau an gaya maka ka je kwana 40 ka ji ko filaili wa nahari alwan dare da rana dubu ba dare dubu rana dubu ba dare da ranan kana dubu mallan yace inda karka fasa mu gani ka je kwana 40 yace wallahi inji ibn arabi yace na rantse da wallahi yace wallahi wallahi alazim wannan yawan sai da ya rantsuwa sau uku yace wallahi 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 alazim yace bi haqqil qur'anil azim yace yayi rantsuwa da haƙin alqur'ani mai girma wa rasuluhu alkarim yace da manzon Allah in ka shafa alaihi ruhani nan in ka je kwana 40 sai kaga ruhani sai kaga ruhani yace wallahi sai ka ganshi to malamai ina mai neman ruhani ga hinan dai masha inuwa ga maso inuwa ga dare in ka je ba kana neman wani yana neman in dai ruhanin kake so ka kama kursi 40 dai ai na san masu san ruhanin ai sun gani ni ma na gansu to sai ka je kwana 40 da mu gani inda ka sha labari da dare da rana kuma himman ka ya kai da yawa yake nan dare da ranan kursi dubu dare da rana kursi dubu kwana 40 dai ba zai cika ba kwai aran gama da ruhani in ruhanin kake nema ga hanya da zaka samu wa tajiul malaikatu malaika kuma ka dinga kiyayewa sai yazo ziyaranka malaya ala sai ne a ziyarayya li ziyaratul qari ga mai ziyaran wannan kursi dubu din wuni da dare kana dubu sai kun gaisa da malaika sai dai bai malaika zai zo gunka ba za a gane bai ya man ka dinga kiyayewa za ka ga wani ya zo kun gaisa din ko ba gane ba dai jikinka zai gaya ma gana gari tunin bai sam shiri to kan mazura an gala gana ne kam ni akwai ya gane ko in Hausa ne malaikan ya ko gaisa dai ba za a gane ba amma tsigar jikinka ya tashi sai ka ji jikin naka ya san bai san wannan hannun ba sai ka ji alama to ka ji za ga malaika sai ya kama ziyara waya asala lahul mura in ta haka lamu duk abin da kake nema kuma kai ga dan wannan bukatun kafin kwana 40 din Allah zai biya maka wa man dawama ala qira'ati ayatul kursi jama'a duk wanda ya dawama da karanta kursi kulli yawmin alwa marrat kullun kana kursi dubu wata kaza ha wuridan ka riki wannan ya zama shine wuridinka to in dai ka riki haka adraka gararu duk bukatun da kake nufi Allah zai rizkar ma bukatunka
wa nala madalubuhu, zaka samu abin nemanka a duniyawiya, a nan duniya kana au ukuriya ko a lahira, la shakka babu ko kwanto, wala shubhatun, babu rigima fi daga cikin sa, wala yana hasira hadhil adad, ba duk wanda ya takaita wannan adadi tatal wasa bi karkayin abin da aka sabbata min al inshikabi, inda Allah zai ma kashafi, to duk abin da aka faɗa ma fa an takaita al ulumi, na ilmai wa dalawul asrari, da leka sirrori al garibu baki, wal ajaibu, da abubuwan mamaki, ruwayatun nabiy sallallahu alaihi fil mana, in kana yawan san ganin manzon Allah a mafarki, to riki kursiyu dubun nan ka gani kullun kullun, ai ka ga abin mamaki, wa akaza tawajjihatul ta'alimiyat, ka riki fuskanta wajen ta'alimati, wajen ilimi, kuma wani sirrin ilimin sai dai aje kana fada, mina sirrin nabuwa, kuma annabi zai dinga baka abubuwa, in manzon Allah kana so ya baka abubuwa da kansa na sirrori, to kana yin kursiyu dubu kullun dubu kullun dubu, in kana ganin sa to yanzu zai dinga baka abubuwa, amma idan salatin sai na rasulullahi kai, to yanzu zaka dinga ganin sa, amma fa ba da kir za a dinga baka abu daga raje ba, chemical din a baka sai kana kursiyu, eh annabi ya baka wannan sirrin, yace kai addu'a kaza, wani yaji kaman gonin sa aka taba ku, ai kowanne ba sai da chemical ai, yo ai salati kai ko, in ka gama da kursiyu din bari in ga ya ma sirrin, kai ne da azumi aka ce ka sha ruwa, ga ruwa ka ya a bincike ka, ruwan ka dai kake sha, in ga ruwan ka dai yayi wa sai me cikin ka zai kulle, to sai ka gama da wani kosai kosai, shi ne kursiyun ai, yo ai kana salatin kuma sai an gama ma da wani chemical, to kuma sai ga kana kallon annabin sai ya karba abu ya baka, amma sai ka ce ni na gana annabi bana iya tambayan sabu, kana salati ko kuma na gani zan tambaya, to ai sai da chemical din kursiyu, shikenan nan gaba kuma in kana so annabin ya baka to fa lillahi alhamdu, ina muhammadawa, to muna ga ga sirrin san manzon Allah, Allah ya bada lada da alfarman sayyidina rasulullahi, eh kaza wannan ya zo mana daga kawasul qur'an, to yanzu kuma za mu yi muku bayani dangane da kebe-keben sirrori na karanta kursiyu, yadda ake karanta shi, adadin kalmominsa da fasalansa. قال شيخ ابو العباس, شيخ ابو العباس يا غيا منا البوني قدس سره من كرا عدد كلماتها جماعه duk wanda yake karanta adadin kalmomin wato kursiy waya kam suna kalimat kalmomi ne 50 shi kalmomin kursiy 50 ne idan mutun yana son fa ilimi ko fahimi ana ramma kaji fahimi ko ilimi kake so to alal mail madare ka nemi ruwan sama wai za a baku kuwa Allah arfa eh to yanan bana bayar yo kowa malami zai zama nan din kowa malami zai zama yanzu nan zaka samu fahimi ana ta boye ma fahimi ga cikin bilis Allah ya kawo ruwan sama zaka nema idan ka nemi ruwan sama ka tofa kursiyu 50 li ziyadatu al-aqli idan kana so Allah ya kara ma hankali wal fahmu kuma idan kana son fahimi na qur'ani ko na ilimi kaga kana fahimtan komai an koya ma baya baka wahala nemi ruwan sama ka tofa kursiyu 50 kai kai bismillah ka sha shikenan suma yashribu dan girman zatin Allah eh amin ya rabbi Allah ya saka dai ka gani abun gware ya zo kusa kusa yanzu nan sai ka gani kuma Allah ya sa aka a samu haddata Qur'ani kuma kaga masu samun ilimi da yawa nan da nan sai ka ga ana fahimta haka abin yake kursiyu ne zaka nemi ruwan sama ka tofa kursiyu 50 idan kana so Allah ya kara ma hankali da fahimi suma ya hiriba hu daga nan ba komai kurin dauki kai bismillah kai an zaka ya sai kai ne kai ce Allah ba ni ilimi in kuma Qur'ani ne kai ce Allah ba ni Qur'ani ka sha kana ya Allah zai sa malaiku su gyara ma kwalkwalwar taka a wanke daudan da baya sa ka fahimci abin da yake faɗa sai ka ji wasai taimako daga Allah to kaji wa fahama kana sha kuwa fi aqali Allah zai ƙara ma hankali wa fahama wa ziyadatu ha ma aqali wa man dawama ala qira'atiha kuma duk wanda ya dawama da karanta kursiyu ai bi adadi kalimati adadin kalmominsa kullu yawmin kowane wuni kana kursiyu 50
tunala maqasuduhu duk abun burin da kake nufi Allah zai sadar maka zaka samu biyan bukatanka wa draka gararuhu zaka riski bukatanka bila shakkin wala shubhat babu ko kwanto babu riyim hadha mala yace wannan nafa min al mujarribat an jarraba fa summa qala yace wa fi ma huna a cikin wannan sirrin azima akwai sirri mai girma ga wanda zai dinga karanta kursiyu 50 a kullun mawadda'an wanda Allah ya aje shi awda'ahu Allah azza wa jalla wanda Allah ya aje fi hadhihi al-ayati a wannan aya fayan bagi ya kamata an yubaza sirruhu mutun ya kiyaye wannan sir waye silikum masalikahu mutun ya shiga wannan mashiga illa li hiddatan sai dai da tsanani mai girma idan wani abu mai tsanani yazo sai ya karanta wa biyai azimatin da wani abu da ya taso mai girma la yaqabiluha illa Allah duk abin da ya taso ba mai maganin sa sai Allah fa zalika nuri bale to an so yin wani kala yace hadha sirr wannan sirri ne ya tabi'uka hukumuhu bil umuri dunyati ga abin da yake bibiyan ka na al'amara na duniya aira faman arada dunyahu fi ma yarzallahu wa rasuluhu duk wanda yake neman wani abu a duniya wanda Allah da manzo suka yarda da shi kana zo Allah ya baka kudi ko ka ciyar da bayin Allah ko ka taimaka masu karamin karfi da dai abin da ya kama da wannan ila iradi hadhihi al-ayati to mutun ya kama karatun kursiyo ala hukuma hadhihi al-adadi kullun ka danga kursiyo 50 wa na bukata taka cikin yardan Allah to Allah zai biya maka wa ma idza aratu qiratu yayin da mutun yake nan zai karanta kursiyo ala hukuma hadhihi al-adadi bisa ga hukuncin wannan adadi wa huwa 50 marrati mara 50 to tanal faralu hadha sirri anan za ga game da falalan wannan sirri wai za quritu ayatu yayin da ka karanta ayatul rahmat min alqur'ani ala hukuma hadhihi aladadi idan kaga ayar rahama ma wanda yake maganar rahama a qur'ani in dai ka karanci wannan adadin 50 lakana rahmatu lil qari zai zama rahama ga makarancin min sayar la makalukati ga ababan halitta wa ma idza qara'tu ayatan sakai yayin da mutun ya karanta ayan uquba min alqur'ani ala hukumi hadhal adad inna uquba ne ma ka karanta ta haka to yi kuma zai zama uquba ga makiyin Allah ta ba mutun sai ya karanta akan na alkhairin da yake nufi qala sahibul ladaibul farida fi asrarul mufida yace man qara ayatul kursi samani ahira marratin duk wanda ya karanci kursi kafa 18 ayatul lahu ta'ala biruhi tauhid Allah zai raya hi da ruhin dayin ta Allah kalbu in kana so Allah ya raya ma zuciyanka da ruhin dayin ta Allah to karanci kursi 18 wa shara bila da'i bil hikmat Allah zai masa shari zai yaye masa da ludubi na hikima sadar hu kirjinsa wa wazir rizqahu Allah zai yalwata masa arzikinsa wa rafa qadaru Allah zai daga darajarsa wala yarahu ahadan ba wanda zai ganka illa habahu sai ya ji kurjininka wa man kataba ala shi duk wanda ya rubuta kursiyo akan wani abu kafa 18 din nan kai kaman laya dahi to mahfuzan bi idhni llahi duk da idhnin Allah Allah zai kiyaye ka min al-ahati duk wani masif wal afati da masif wa min sharri dawariqi da sharrin abubuwa masu ketowa al-lailu wan nahar na dare da rana to za muku bayanin ambaton kursiyu na adadin fasalansa ikhtilafal ulama malaman dai suna sabani rahimahullahu ta'ala Allah ya ji kansu ya musu rahama suna cewa zakara husulu ayatul kursiyu wato an ambaci fasalan ayoyin kursiyu ba minun daga cikin su man qala akwai wanda suka ce saba ayara fasala yana da fasali 17 wa minhu man qala ko wanda suka ce kamsata ayara fasalan fasalan sa 15 ne wa minhu man qala akwai wanda suka ce su kuma daga cikin su kamsata fusulan fasali 5 ne qala shehu yace hadha sirrul fusul wannan yine wato sirrin fasalai ya ta'alluqu wanda ya ta'allaki da duniya wa ahluha wa yambagi lil abdi ya kamata gabawa idza karaja min baiti idan mutun ya fita gidansa an yi gara ayatul kursiyu kai kokari ka karanci ayatul kursiyu
adadin fasuluha adadin fasalansa in ka fita gidanka kai kursiyu 17 shine 15 kai shine adadin fasalansa kama zakartu fa inna ha wiqayatan lahu in dai kai kursiyu 15 ka fita to garkuwa ne gare ka hata yarju har zaka dawo gidanka lafiya in Allah ya yarda wa huwa sirrin wannan sirri ne mahmudin abun godiya biye daga cikin sa kamsa da fawaida akwai fa'idodi biyar li kulli amran tarumuhu ga dukkan lamarin da kake buri min umuri dunya na al'amaran duniya wal akhirati da na lahira wa man dawama ala qira'atiha ayatul kursiy duk wanda ya dawama da karanta ayatul kursiy adadul husuli adadan fasalansa wa hiya kamsata sab'ata ayara to hi fasalin 17 ne ahi 17 ba da kullu salatin makut bayan kai duk sallan farilla kai kursiy 17 kana mahbuban indal awalimul qulwi wasufni sama da kasa kowa zai ji yana san ka wa kana mas'ul qawli in kai magana maganan ka zai dinga sauraro maqbulul fili aikin ka zai zama abin karba wa kana muhibban inda abi agun makiyin ka zaka zama mai kwarji muhibban inda muhibbun masoyan ka su ƙara san ka wa lam yazal ba za ka gushe ba fi amnin minallahi daga samun amintuwa ga Allah masadama in dai kai farilla kana karanta kursiyu 17 kaza wannan yazo daga kawasi ayatul kursiyu wa man qara ayatul kursiyu dubura kullu salatin duk wanda a gurbin sallan farilla ya karanci kursiyu wada wama alaiha fi subhi yada wama da safe wannan masa'id ya mace wa inda dukul da yayin da mutun zai shiga gidansa wani birahi da yayin da mutun zai kwanta wa inda kuruji ila suqi in zaka fita kasuwa ma dai ka danga kursiyu wa safar da bulaguro to amana hullahu waswasi shayadina Allah zai amintar da kai ga waswasin shedan wa min sharri salatin da sharrin sarakuna wa min sharrin nasi da sharrin mutane ajma'ina baki daya wa min sharri dawabi da sharrin dabobi wal muziyati da abin da zai cutar da ku wa habithu Allah zai kiyaye ka wa alahu da kai da iyalanka wa auladuhu da yayanka wa amwaluhu da dukiyanka wa baitihi da gidanka mina sarake ga sata wala garake da dalmiya a ruwa wala haraki ba za a yi gobara a gidanka ba waye ji da siyaji kuma Allah zai baka lafiya wa salamata da kubuta minal badani daga jiki minal amrari daga jinyace jinyace wala alalimi da radadi bi iznil hayyil ladhi la yanam da iznin rayiyan sarkin da baya barci kaza wannan yazo mana fi kawasul qur'an wa yaqulu al abdu zalil bawa yana ga ya mana makaskance qawahu allahul jalil Allah mai daraja ya karfafe shi fa bi adadin sabi daga wannan adadin na 17 nan da aka faɗa qasaisun azimata akwai kebe kebe mai girma wa fawaidin kasirat akwai fa'idodi mai yawa wa manabi'un jalilat da amfanuwa masu girma li'anna la ta'ala domin Allah madaukakin sarki wara'a kasiran minal ibadati Allah ya ajiye ibadodi da yawa adadin sabawa adadi 7 din nan ya taqarrabu bi al muqarrabun manyan bayin Allah makusantan Allah da adadin 17 nan suke ibada ilati ta'ala ka sujudi kamar sujada ma sirrin 7 ne ai ka gani goyinka ya taba kasa daya hannayenka biyu san taba kasa uku guyoyinka biyu biyar kuma ɗan yatsanka manya guda biyu kaga 7 ne wa dawau dawa bi ma a dakin Allah da ake yi 7 ne ai kewayo 7 wa ramayil jamarati jiban jamarori ma 7 ne wa ayyul fatiha ayoyin fatiha ma 7 ne sab'an wa laysa fiha sab'atu ahram amma haramin gahi ba 7 wa samawati 7 sama ma 7 ne wal ardhina qasa ma 7 ne suwarul hamami hemi hemi na qur'ani ma 7 ne to saboda haka ko kai kursiyun 17 ko idan wani bukata mai tsanani yazo kai kursiyu kafa 7 to kafa 7 hima ga irin surrorin da ya taru ita bakal bukhari wa muslim Imam Buhari da Imam Muslim sun yi ittifaqi
da Abu Dawuda da Nisa'i da Ibn Majah an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala manzon Allah yana cewa umirtu an azjida ala sab'ati a'zamin ala jabhati manzon Allah yace amman umarni ne sai jada kan kahi bakwai alal jabhati goshi wale daini da hannaye guda biyu war kubataini da guyuwa guda biyu wa drabul kadamaini da geban daga daga guda biyu wala naktibu siyab kada na hanka dai riga wala shir ko gashi wannan din ya bar daga jami'in sagir faman qara al-kursi kullu yawmin sab'a marrati jama'a duk wanda awuni zai yi kursi kafa bakwai to ja'alahu Allahu ta'ala bihi bihi Allah zai sanya masa wajen kiyaye shi wa kala aje da kiyaye shi in dai baka so wani wannan abu ya same ka awuni kai kursi bakwai wa ajaza li qira'atu ayatul kursi ya jaza min karanta ayatul kursi kullu yawmin sab'a marrati wanda ya jaza masa kullun kursi kafa bakwai rajulun min as-salihin wani mutum ne daga salihan bayi min ulama'il hindu daga malaman india naqala shi ma ya cira to anil mashayiki daga shehunan da marwiya anan nabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka rawaito a gurin manzon Allah wa qala yace hadha hi sunan nabi wannan bayine shingen manzon Allah da kursiyu yake hinge akbarani bi hadhihi ijazati ya bani labari da wannan ijaza fir raura alatab a raura ya masa ijaza rauran nan na manzon Allah almudahar inda aka wadani a kusa da wannan ginshikin nan da Abu Lubaba radiyallahu anhu yake zama wa kaza yace ajazali qira'atu ayatul kursi wanda ya karanta kursi ya jaza min karatun kursi bi dariqi ukura ta wani hanyar ma rajulun salihun min al-ulama'i wani mutum salihi daga malamai al-kamar al-ustadhi wanda ya zama cika daga malamansa al-faridu al-kamilu al-mumtazzu mai rarrabewa bi asari a zamanin sa wa faridi darihi a zamanin sa shi kadai al-hajji ibrahima afandi al-shahir wanda ya fi shahara da bi a'ala shahar قدس الله اسراره ونفعنا بانفاسنا القدسيه امين قال الاستاذ wannan bijimin malamin ya ga ya mana kunna bi sabari muna cikin bulaguro ma ustazi tare da bijimin malamin Alhaji Ibrahim Afandi almazkuru wanda yake ambata mana bi ayyamin shitta a zamanin dari fanazala alaina madaru sai aka sauke mana ruwan sama wasalji da kankara wa habtar rihu shadi sai iska mai tsanani ya tashi wa kala kana alhawa'u magamu ga sararin sama yana cike da gajimare wa ajizana anil mashi mu kaza tafiya ware ana dariqu kuma tabarki ya gunta ta gare mu fa amarana sai shehu yace to jama'a kun san yadda zamu yi suka ce a a sai umarce mu bi qira'ati ayatul kursi yace to makaranci kursi umaratan kafa daya idan mun je bai za balagana wala ya'uduhu hibzuhuma huwa al-aliyul azim kararna mu dinga maimaita wala ya'uduhu hibzuhuma huwa al-aliyul azim din 70 marratin so 70 ga zamanin sanyi aka saki ruwan sam shehu da almajiransa ruwan ya hana su tafiya to yine shehun yace to a karanci kursi ku kafa daya amma idan kun zo wala yaquduhu hibzuhuma wa huwa al-alil azim to amaimaita ta sau 70 abinda shehun ya gaya musu suma qara'ana muka ci gaba da karanta yi min awwalil ayati daga farkon aya ila akhiriha izuwa ƙarshen sa wa kararna muka dinga maimaita wala yaquduhu hibzuhuma wa huwa al-alil azim 70 marratan sau 70 wa halu majarran baki daya mu muka yi haka suma qala shay yace fata Allahu alaina shams yace Allah ya bude mana rana kal ikili fa kana yanzu madaru adrafi wala yanzu alaina muna gama karanta wannan
da muka gama maka zo daidai 70 din dukan mu kurin sai ruwan saman yake sauka sai yake baya taba mu sai yake yi a gefen mu da gefen mu daga zuwa 70 din a iya inda zike dai ruwa baya taba su sai dai ake sai su dinga ganin ruwan yana sauka a gefe yace amma baya taba mu kun ji fa kai in kaga ruwa zai cutar da kai kai wannan sai dai ya dinga sauka a gefen ka amma ba dai ruwan ya taba ka yace yanzu da alai na sai ruwan yake sauka a darafina wala yanzu da alai na hata intahaina ila albal har muka je garin ana ruwa mu baya taba mu ga ko ina hadari amma su ga hanya huwa sai kudin suna tafiya ruwan yana gaba suna tafiya haka bayan ku ana ruwa nan da nan ana ruwa inda suke ba ruwa ana tafiya kuma suna tafiya kuma ruwan baya taba haka har muka je gari yanzu fa nazaran nas ilaina wallahi da mutane suka kalle mu fa ajabu suka yi mamaki min awalina har haka muka yi gagarin yan gari suka fito suna kallon mu walmadar hawalaina ga ruwa a gefen mu amma mu dai baya taba mu kowa rigan sa buhe karam ruwa yana gefen mu kur ana yi a gefen mu wasaljil kabiru yanziluna yanzilani manyan kankara suna sauka amma baya taba mu wana hani yabi suna in ka taba rigan mu sai ka ji karam ana girka ruwan sama ba a dade amma ka taba rigan sa bushe mutanen gari ga wasu mutane suna zuwa an ka kalle su iya kyauyan su ba a ruwa sai iska sai ke ji mai dadi rigan sa ya bushe ka ji maka rama alaran ma yaya wannan ma ka gani sai a rike ka je gona kaga zaka cutu ba ka da daki a wannan gurin kurin zaka zauna kai kursi daya kai wala udu so sama inda ka kama hanya ka gani kuma Allah ya ga dama sai ya dauke ruwan ma sai ka je ayi to wannan dai da suka yi ga yadda suka yi kuma sun ba mu labari ko mun gani ko mun yi imani to Allah ya saka da alkai wa qali sheikh shehu zai ci gaba da gaya mana yace idza ajaztum yayin da kowa ya gajiya anta sali anta hasilil madlub da saduwa da abin nema aw an dabai sharri ko yije sharri fagara ayatul kursi mutum ya karanci kursu bi hada tartibi da wannan tsari yasarallahu madalubakum yanzu abin neman ka zai sawwaka gare ka in kai kursu ɗaya mai mata wala yaudu hudun sau 70 ya abin da kake faɗa a fassaran ai wala yaudu ba wani abu da zai yi nauyi a gun Allah mai sauki ne hibzuhu ba shine komai nauyin abin Allah zai sauke waya da bawo mahzura Allah zai ije muku duk abin da kuke tsoro alaiha wa bi sayril ayya a sauran rane kuma rata wai karruwa kamar mai ta 70 marata fa yin qara habi ziyarat idan ka kara ma ko huwa nurun ala nurin in ta kalam anan maganar shehu ya kare warwi an rawaita daga ibnu kutayba radiyallahu anhu malam ibnu kutayba ya ga yaman malam ibnu kutayba ya ce da mu hadathani rajulun min bani ka'ab qala dakartu al-basra yace mun yi ga basra liya biya tamur dan mu sai da dibin falam ajid manzilan ba mu samu wani gida ba ko wajatta daran muka samu gidan da karin na sajjar an kabuta gizo gizo ya sake gidan alaiya fa gurdu nace ma ba da hadi da me dalilin wannan gidan fa kala suka ce inna ma'amurat ay ba qultu li malikiya ai gidan aka ce ba mai zama atu wajurni daruka sai na samu mai gidan nace zaka ban hayan gidanka fa kala yace anje nafsa yace kai yace kai kiyaye kanka wani gida ne a Busra gidan sai gizo gizo ba kowa yawan kai ga gidan mutuwa za ka yi kudin wani bakon malami da ya zo ya tambaya ka bayan labarin ya ce wai za a bayi hayan gidan sai mai gidan ya ce an ja nafsaka kai wane kiyaye kanka fa yi na biya ibritan minal jinni ai ibritin ya rike gidan gida to yaya malami gidan da ibritu minal jinni ya rike gida kai ma za ka je ku yi ga yayi ba zai yi kada ita ka to manzila ya haliku kullu man ata ila duk wanda yayi ga gidan ibritu kashe shi fa qul yaji aqsir wato kran yace ni dai kurin ka bar min gidan fa lawo ya ini ni alai in dai ibritu ake tsoro ni zan shiga inji mutum fa qala yace duna ka iya yace to ga gidan nan shiga fa zakan tafiya yace kurin sai na yaga gidan to fa falamma janna laylu yayin da shafin dare yayi alala ina mai tsoron aljani ne ai ga gidan jinni yace yayi
yayin da ya abin dare yayi da kala alayya shakafin yace kurin sai naga wani mutum yazo buna aswadu wani baki kirin wa ainahu idanunsa da na kalla shulatin nar kaman bakin wuta wana hu zulmatin gahi da duwa huwa yadanu min yana zuwa kusa da ni fa qultu ni kuma da na ganin sai nace Allahu la ilaha illa huwa la hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi yahdihu ma huwa al-'aliyyul 'azhim na karanta wannan aya falamma qara'tu al-kalimata faqala misli falamma wasatu ila wa la ya'udu hibzu ma huwa al-'aliyyul 'azhim da nazo wa la ya'udu hibzu ma falam yaqul shay'a fa karartu amrat na dinga maimaitata na maimaitata fa zahabtu tilka al-zulmatu sai naji wannan duhun babu shi fa wait fi bari jahati da sai na taro a gefen gidan fana mun mutuna kwanta barci fana ma zuba ta da nawayi gari wajatu bi makana alladhi ra'aytu naga wannan gurin fi azar al-hariqi sai naga ga toka a gurin babu yakuna alzarin kaji da haka sai naga toka waruma wazamitu qailan yaqulu sai mai fada yake ce min aharakta ibrita ai ka kona ibritu aziman babba fa qulni nace masa bima da me arakta huna kona ya kala yace bi kauli ai fadanka da yace wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim shi ya kona shi kaza bi baral qur'ani li imam al-ghazali rahimahullah to koi gidanka ne kana tsoron wannan ibritu min al-jinn Allah ya baka kursiyu alhamdulillah waru ya an abi abdullahi ya haya bin mas'abi min azabina kana ibaman saliyan aliman malimin min ahli al-yaman yace man qara sahibul bayan min aqrani sahibul bayan waru ya nasa rarabu wasu mutane ne suka same shi suka dinga saransa da takobi falam yanka da su yi aka yin duniya takobin ya kiyan kamalama fasu ila an zalika akar maka Allah kai maganin karfe ne faqala yace a iqra wa la ya'udu hibzuma ai lokacin da za su sare ni wa la ya'udu hibzuma na fara yi wa huwa al-'aliyyul 'azhim to kun ji kai shi ya fara ja yace ai ba za su sare ni ba haka haka ka gani kuma ga ayan yace bayan nan ai ba aya ɗaya bane ya karanta fallahu khairun hibza wa huwa arhamur rahim ya karanta lahu ma aqibatu min bayni yadihi wa min khalfihi ya fazuna hum min amrillah inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim wa hifza min kulli shaytanin marid wa hifza zalika taqdirul azizul alim inna kullun in kullun lamma alaiha hafiz da inna badisha rabbika la shadid inna huwa yubdi wa yidu huwa al-ghafurul wadud zul arl man jidu fa'alu lima yurid hal jaka hadithu junub fir'auna wa samud bal lil ladina kafaru fi takdhi wallahu min wara'ihim muhid bal huwa qur'anun manjidun fi lawhil mahfuz to wannan ayoyin ya karanta wannan ka karanta su ko takobi ba zai yanka ka ba summa karajat jama'atu wannan ayar wasu jama'a sun ga abin mamaki wasu mutane ne suka fita fara'aitu ziban yulayi wishatu sai aka ga ga kura yana wasa da akuya yayi tsalle ya fice gaban akuya yayi tsalle ya fice bayan akuya ajiban ga ta akuyan kuma kanjamabi wala yarrubi shein kuran ya kasa kusanta akuya fala ma da noti mina yayin da aka zo kusa da akuyar farra sai kuran ya gudu min hazim fata kaddama ila jadi da aka je gurin akuyar fa wajala bi uniki ya kitaban sai awuyan akuyar aka ga laya marbudan a daure hadin ayati da aka bude ayan aka tada wannan ayoyin da na karanta awuyan akuyar to wannan ne idan ka rubuta ko akuyar ka ko kai kanka in dai ka rike yi a duniya duk wani abu ba zai cuce ka ba in kun ne muka zina talasirari ga ayoyin nan za ku gani kaza bi ayatul hayawan ayatul hayawani shi ma hakan ya bayyana waruya an ka wasi ayatul kursi liman arada an ya dukula ala jabbat duk wanda yake ne ban zai ga gun wani mai tsaurin kai wa hakimin ja'iran ko na hakimi ja'iri fal yaqra inda dukuliha mutun ya higa ya karanta wannan yayin da zai higa wal yaqul ba'da ha bayan ya gama karanta kursi ya ce ya hayy ya qayyimu ya badiu samawatul ardi ya zal jalal wal ikram as'aluka bi haqqi hadhihi al ayati al karima wa ma fiha min al asma'il azima anta al jamfahu anna allah kasawa bakin sa linzami wa takriz lizan har yanzu ya zama bebe hatta la yandigu illa kar ya samu ikon magana sai na alkhairi aw yasmatu khairan in zai shiru ko da yayi shiru akan alkhairi hadha bayanu ayna wannan ka fada hadha baina aynaka ka ce maza ya hadha baina aynaka wa sharru ta ta kadamaika summa liyaqul alayhi
fa inna la yaljimu bahu, indai mutum ya zalimi Allah zai sa linzami a bakin sa, wala yasulu lahu, bahi da ikon ya cutar da kai da izinin Allah. Wa minka wasi ayatul kursi, yana daga kuzuziyan ayoyin kursi, li zalatul balagamu, dan aje a gusar da majina, faman arada zalika, duk wanda yake nufin fal yakul saba kadai, yarki yanki guda bakwai min sigaril milhi da kananan giri al abu ya rufe, wai qara'a ala kulli wahidin minha, kowanne daya ya karanta masa hadin ayatul karimata kowanne gihiri. Ash-Shafi'i yace saba'an sau bakwai, wai sa'amala ala riqi ya aiki da hi bai karya ba, fi sabata ya fa inna lillahi yadhhabu ma yajidu, Allah zai tafiyar masa da abin da yake da masa. Idan wani abu ka san wani majinan kaya masa yawa ko, to nemi dunkulan gihiri kwaya bakwai, kowanne gihiri dai ka tofa kursi da sai baka kariya baka dan tsotsa ka ha guba ka jibiya ka, indai ka ya gihiri bakwai na kwana bakwai, to maginan nan zai dauke maka. Wa minka wasi li wajhi ras, duk wanda yake bukata saboda ciwon turmin hakori, tamza biyadika ala kadil wajhi, sai ka dora hannunka inda hakorin yake ciwo, wata kulu kaje bismillahir rahmanir rahim, awalam yara linsana anna kalaqna min nutfatin fa idza huwa kasimun mubin, har kaje izuwa ga ƙarshen yasal din, wai karal kursi, sai karanci kursi har ƙarshen sa, sai karanci walahu ma sakana fil layli, wannan yaro huwa samiul alim, har kaje sun mastawai sa wani faqa bihi min ruhi waja'ala lahu sama wala basara wala ida qalilan ma tashkuruna, wani nazzila min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatan lil mu'min, in ka karanta sai ka dauke hannun, to Allah ya da zaka dauke da wannan ciwo. Wa qala imam al-Ghazali, imam al-Ghazali yana ga ya mana rahimahullah, kana bil basra a basra rajulun, an samu wani mutum yuraqi min ar-rasi, yana yin tobi ga turmin hakori, wa kana yabqalu, amma shi indai hakorin ka yana ciwo zai ma tobi zai dauke, amma an tambaya ya hana aya, ayin ya alaman nasu, aka ce ka zanar da mu wannan aya mana sai ya hana, fala ma hadaratul wafati, yayin da mutumin yazo zai rasu, قال الامام هرره هو يغيا wanda suke kusa da yace ukutum ma kunta arqa, ku rubuta abin da nake roƙiya da hira turmin hakorin, liyanta ba bi domin ku amfana karna kai magani lahira, wa kalas nazar kaga min kitmani ga boye, fa amla alai hadhil huru, sai bada shiftan wannan harfa, alif lam mim sad kaf he ye ayin sad he min ayin sin qaf, la ilaha illa huwa rabbul alil azim, sai ce askun aywal wajau, ya kai wannan ciwo ka zauna, billazi in yasha yiskina riyaha fa yadhlalna rawaqida ala zahri, da sarkin da ya faɗa haka, inna bi zalika la ayatin likulli sabirin shakuwar, walahu ma sakana bil layli, wannan yaro huwa samiul alim, to da wannan yake ruqiya, inda ya toba hakuri wannan, to hakurin sai ya daina ciwo. Kaza daga kawasul Qur'an, wa min kawasi ayatul kursi, yazo da kususiyan ayon kursi lin salil hawaj, to shi ma wannan dai wani bangare ne daban na malamai ne, to sai mu tsaya muku iyana, eh karbe yau juma'a ne ko, to bari a dan mu kadan na rubutu daga nan za sai a tashi ga ko guda ɗaya ne ya ga ya muku shikenan, mun dawo dan karatun mu na Qur'ani zamu koma, yawwa tunda ɗaya da rabi bai yi ba. Yana daga na rubuta kursi, kuma sai magana rubutu za a ba ku shi, wato cikin rubuta kursi shi kuma yazo da qala imam al-Buni qaddasa sirruhu, ya ga ya mana man kataba ayatul kursi bi adadi hurufiya, duk wanda ya rubuta kursi 170 wa hiya 170 harafan mutafarriqatin al-arabi, kowanne kursi 170 zaka rubuta, amma kowanne harafi harafi zaka rubuta, li ayya hajatin, kowace bukata ce, asara alai inda bukatun ya gagara, sara Allahu lahu bi qara'i, yanzu Allah zai biya ma bukatun, wa min al-mujarrabati, wannan din yana daga jarrababbe, ka dinga rubuta Allahu kaga, sai ka rubuta harafin alu daban, lanjaye daban, lanjaye hakuri, to da haka in ma kafa 5 kai, kafa 10 kai, inda yaje 170 akan bukatun ka, kowanne ne Allah zai biya ma, wa man kataba bi adadi kalimati, jama'a duk wanda ya rubuta kursi adadin kalmomin sa 50, wa hiya kamsuna kalimatin, adraka gararuhu, duk bukatan sa zai riska min aduhi daga makiyinsa, wa hasidihi da masu yi masa hasada, wa yan kana lil mahabbati, idan ka rubuta dan soyayya, wal ilfati da hada kai,
warahmati warahmati nala maqsudu duk abin neman ka zaka samu wala shakka babu kokonta fi hada daga wannan wayin katabta huruba idan mutun ya rubuta arabun kursiyo mutabarrikatan alarabe fi zammil zijaj kaje ka nemi irin gilas din na kafuntoci shine zammil zijaj ka rubuta kursiyo harafi harafi da za'afaran da ma'u wardi da almaski wajarabta haka shahibi adadin kalimati adadin kalmomin ayyamun kwanaka wa takunu sa'imun kullun kana da azumi wala tabdiru baka bude baki illa alaiha sai dai an daga Allahu ta'ala bi hunuli hikimati bakin ka zai dinga magana na hikima wa yakuna al'amalu ana fara aikin fil ibtida'i shahada daga farkon wata wa in arafa ilayhi mimma ila madar in ka sa ruwan sama wajen sha kana ajwadu yafi kyau wa in aradul hudura idan kana nan zaka yi bude baki alal ayati kama zakarna ta gara in zaka yi bude bakin ka karanta kursiyo kafa bakwai da wannan ruwan in zaka sha wa yaqulu zaka ce allama inni az'aluka bi haqqi hadhihi al-ayati sharifati anta alhamani ilmul laduni idan ilimi kake so in aratu ilma min al-ulum to fa da zakaru sai ka ambaci wannan fa inna la yanjahad ilmuka abinda kake nema Allah zai rabantar da kai wa gadi in sarama shakkar ka sa ko kunto a cikin wannan wannan abinda aka fada haka yake ka gane ko fi zalika fa sa'amalu in dai kai bayan Allah da yawa sun yi kafin cikan abin ma sun ga haka war wa ya arwayta daga Sulaiman radiyallahu anhu an salmanu kai ana nabi sallallahu alaihi wasallam kana yace man kataba ayatul kursi bi za'afaran duk wanda ya rubuta kursi da za'afaran saba marratin kafa bakwai ala rahatil yumna annan tafin ka na dama in ba zaka yaba nemo ne rubuta ma za'afaran ya zama tawada ana rubuta ma kursi ana rubuta ma kursi anan hannunka za a rubuta kafa bakwai to ana rubuta ma yal hasbi lisani in aka rubuta ko ka rubuta sai kana tandewa in ka rubuta kursi a hannunka sai kana lasa kuma dan buye mai rubutun ya ci gaba da yake kana lasa dan kaga kai ka rubuta din zai wahala ko yawa in kai da wani ne kai ma ka maza ba shi ma zai maka ba to kursi bakwai za a rubuta a wannan hannun daman ana lasa fa amma amma tawadan za a faran ne kun ji dai ko yawa lam yansa shiyan in dai kai wannan har abada ba za ka manta abu ba mantuwa dai kai da Allah ya da ku rabu wasa gafar mala'iku kuma za su nema ma gafara idan mutun ya kawo dan sa fahimi ne na qur'ani na ilimi ne mu zafaran kai tawada a hannun ka na rubuta kursi yana lasa kana rubutawa yana lasa to inda ya sha kafa bakwai ka gani akwai wanda muka musu da mu mun ga aya to ban ba za a ce komai ba ku kun manta ma da yaran to ya uwar tana mana alkhairi ne dan gaskiya duk tabur mana gaskiya ita take kawowa sadaka uwar yaran an fada haka ai kun santa to akan yayanta ba nan aka yayan ba to yayan a America ma su suka zama na daya a makarantar da yake da mutum 7000 an kawo yaran tace yaran na daya suka zo wannan karatun zamanin ma to ta kyauta ta mana to ka gani in kai wa danka akato na Qur'ani na ilimi ai hankalin sai wa yaran ma yawa to kowa ya ji to malami malan ka samu fahimi fa danka zaka fara yi wa in kuma ka daure kai wa kowa da kowa to Allah ya saka ma da alkhairi kaza bi ka wasul qur'an wa man ka waziya idza katabta wa ra'ata malamai duk mutumin da ya rubuta kursi aka ilaya aka dora mamaci fil qabri a qabarin aka binne da mamacin da kursi kafa da yafa ina wulayi azibu fi qabrihi to gaskiya ba za a masa azaban qabari ba kuwa tarbaqo malaiku za su masa rangwami yayin tambaya baban ka ne wanka ne kanin ka ne rasu to rubuta kursi kafa da yake ilaya in za a binne alkafanin da saka gani azaban kabari ba za a masa ba tambayan kuma zai zo masa da sauki kaza fi shamsul ma'arab al-kubra suma ila annaka tabatal ayatu wa surati min al-qur'ani ala jabatil mayt aw ala amamati aw kafani taju ya halata babu laifi ko ala kafani ko a wani guri ma malaman gaya duk sun ba da sauki kaza fi durul mukhtar wa lam wafaqani la wa iyyaka ala dat wa fahamal asrar asma'i hadhihi sharifati wa durul kafiyati ma'ana ajibun wa sirrul garibin li hifdil amwali wal auladi wal azwaj wajlab az-zabun wal khairati ila hanut wa man kataba ayatul kursi fi shafafidin duk mutumin da ya rubuta kursi wa irin wato aban nan wannan me kuke cewa irin kosko waj'ala fi gullati ya dan sai a wani abu ya dan rufe bakin lam tasri ba za a maka sata ba wa lam to ko kuma tsutsa ma ba zai ci amfanin ka ba wa man kataba fi alal atbati wanda ya rubuta a saman dandamalin kofar gidansa ayyu babu manzilu aw babu hannuci aw babu bustani kada alaihi rizqu to zai mai masa arziki gare shi walam yaraka sasa ba zai ga wani wato talauci ko na abu ba
ولم يدخل عليه سارة بسارة براء بذيه جدن سبا وجاء رجل إلى ابن عمر رضي الله عنه فقال يا ابن عمر رسول الله يجي إن لي ولدا أنا دا وفي بدنه ماء أصفر دانا نتكين سئلن روائنا تاروا أشكي متنسيان جادة اللورا فما شباو يجي مي وراك ثم قال يجي اكتب على بدنه بمسك على مسك أشكي نيالن عرب وطادة أفران آية الكرسي ثم اكتبها في إناي كتب أربو تأكلي أبي إناي نزيف أكلي أمي ذبتي واسكي إياه أباي يجا كنغانيكم ثم كتب أبي إناي نياهي شيار أتشكين سأربو تأمس دزافران كرسيو كفاتيا كما ساكي ربو تأمس كرسيو كفاتيا أصابان قليا أكد أباي يجا نزيكي نيا دنشابان الله يدوى نروين يشدي تفي إيه شباب بإذن الله سميت رسول الله يقولون إن آية الكرسي لسان وشفتين يجد لله تعالى ومنك واثل وجه القلب إذا متن ينادى تشيوان زوشيا ولا هشات وكوكما هنجنسا وجه القبر يكو تشيوان هنتا ياداميك والمغذي يكتب وابي إناي داهر ثلاث مرات أني مقوليا ميطاركي تشيوان زوشيا كو تشيوان هنتا كو تشيوان هوهو كو تشيوان قودا kane mazza abaran akawo sabon kwariya a sabon kwariya din a rubuta kursiyu kafa uku a kada ruwan aba wannan mutumin ya Allah ya da Allah zai warkar da shi wa shirbu wa sahibu hadhihi illati wa yakunu inda shirbu amma yayin da zaka sha din nawaita shafa min illati ka zaka kama sunan jinya Allah ka warkar da ni da ciwon hanta ko ciwon koda ko ciwon zuciya ka fada ka ya Allah zai baka sauki wa zikurwa insha Allah ta'ala bi barka da albarkan wannan Allah zai ba kowa ya rike wannan to ciwon harhawan jini ko ko ciwon koda eh amma ba su faɗa na harhawan jinin ba ciwon koda ko na huhu ko na zuciya to dai ga yin da yake sauran jinyoyin ma kuma sai a sa a yi kowa ya rike wannan fa yawa to saboda haka ga lokacin juma'a yayi to za mu tsaya iya nan bari mu ƙara mu guda ɗaya wa man arada shifa'u min kulli da duk wanda yake neman zai waraka daga kowane irin jinya fi jazadiya jikinsa wa min jamil ala da dukkanin radadi wala su kama da masassara fal yakatu fi zammul jizat mutun ya rubuta a cikin gilas din da zafaran da almuski da ma'uwardi salasa marratin ya rubuta kursi uku ko bayan kursi din ya saki rubuta lawan zalana hadal qur'ani har izuwa ga ƙarshe kuma ya rubuta walau anna qur'anan su rabbil jibalu har izuwa ƙarshen aya idan ya gama rubutun ya tofa kursi kafa bakwai a cikin rubutun ya bukaro biryatin kuma wannan rubutun ya danne mata raran wuta mai dan kaishi ya hayakanta shi nan ne ko bi dai bace a darajar wata sharbahu ala salasa ayyamin sai ajiye ya dinga shan wannan abin kwana uku safe da yamma fa inna la yashfi Allah zai warkar da himin kullu da'in da kowane jinya wai latin da illa kazafi ka wasul qur'an to ja Allah la ilaha illa hu sai mai addu'a na'am Allah la ilaha illa hu alhayyul qayyum لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم كو tunda maganar kursi muke ai gwara a ja kursi mu to duk wannan falala da kuka ji mun muku ijaza kuma mun muku izini duk wanda ya saurare mu ma an masa izini amma sharadi akan aikin alkhairi duk wanda ya kan sharri shi da Allah to Fatiha da salatul fati اللهم إني أسألك في اسمك العلم وكتب النور جك الله لا أسر لها في الوجود أسألك كل موجود فلا تنجو به قلبنا بما نتعبين لك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع والعليم فا جماعة سيحي وانك أجاهد يا سبو الجمعة